سرناك بالعطق ولا بلا سراك المستقيم ولا آلية تقدر مقدار العزيز سبحان ربك رب ذات عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا ربيبي يا أيوة وعملوا ديار مفات فالمرافق واجمع النبي محمد ديار عبيد الله هو وعملوا ديار بيات فالمرافق واجمع شو إبراهيم والله منا بكاتا عيشي منا بكاتا عيشي ديار أبي بالله وأوامينه ديار بثات فالمرافق أجمل لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله ديار أبيب الله وأوامينه ديار بثات فالمرافق أجمو ديار لمن غام الفؤاد بوده وتذكره للقلب مرى ومرتى لا إله إلا الله والكتاب ديار لمن في الخلق يؤتي ويمنع النبي محمد وكامل النفس وسير ونسبة وعلم وآداب واتقى واتشاء لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله وسيرة ونسبة وإلما وآداب واتقى واكشف فكر كاد غير الخلق فخما مفخما وذو هيبتي والمشي في تقلى لا إله إلا الله لا إله إلا الله قد أبوته حتى أراني كنته وربي لم يالق مكان ولا وقتا فجاورت تاغا النبي محمد فجاورت تاغا أحمد البدر ناصري وجاور روشه وجاورني بيتا لا إله ومن على سر المصطفى اكثر سلطة لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا
بنات فالمرافق أجمعوا ديار لمن عمى فؤاده بغضبه وتذكر كل القلب مرأى ومرتبى فقد كان خير الخلق فهم المفاهمة
mi wa si de ko ani ga bi si mo ro Allah ke shayar da wanda so a cikin Ramadan sa bar yanda ya shayar da mai kalu a cikin Ramadan Ya fita kasashen waje yayi wazi malam mai kare ya fita kasashen waje yayi wazi malam mai kare gani bagadadi yayi wazi malam mai kare har ba so kuje kuriya mai kare dan Allah ya wannan sadakan sai mutun ya ba hanya mare ne ciya sai dai takama da wange mu ga su can makariyata Azul asrari maulana ibra'ikum fayakunu Allahu la ilaha illallah arhama shehu kadu kanzamani Allahu la ilaha illallah baru wala da hanarana falko baru wala da hanarana biyu baru wala da hanarana uku ni de kai na sani malakutu Allahu la ilaha illallah matukan baru wanka da kowa Allahu la
Abin magana zai cira ta zuwa ga babban shehinmu wanda kowa ke saurara ya ji muryansu. Kamin abin maganan ya je, Hadimul Faida na da wasu diwani da zai mashayi shimfida. Hadimul Faida, bismillah. صدق نصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اليك قدر ومقدار العظيم. أبى القلب إلا أن يكون متيما خليفة غرامي بالنبي مخيما. أبيت بليل تم سهرا منشدا لذكر الذي قد طاب بدا وماتما. أسادل في ورق ليل وديرتي نيام وجفري كالمزان بمغرما. أنظم در اللبز في ذكر وصف خير وأسيم بوصف البدر درا منازما. الله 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 الله. أسجل في ورق ليل وجه
تلك المزاني بمغربا أنظم در اللاذ في ذكر وصف خير وآسي بوصف البدر درا منادما الله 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 محمد مفتاح الفتوات سيدي الله وخاتم السيق الرسل ختما مقدما به نال كل الأنبياء مناضحوا بخزينة العذرات وكرواز ما الله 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 يا الله رسول من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومعظما فنشأت كنزية الحق وادخو لذاك أتانا قاسما ومقاسما الله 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 يا الله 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 يا الله لم يروا سوى شخص ما مبين تمتع الله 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 يا الله قد استوجب الشنار والعار هذا مرتضى الله يسعدك بدكن الخير نعم انجدان بابام شاك احمد الشافعي منا مسو بركة زوا سنان وانتكتاس منا دا مولدهم بابام شيخهم العج تيتيمو أزاوي أن العج أمزا دا كساني وانتك فست الله كيمو والنرانا شيخهم بابام كاكمو مالو عثمان إذا ينا كسا مالو عثمان أما ندارو دمو عثمان ناريوا مالو عثمان ندارو ينا كسا بسم الله مي تسمى إمام أحمد آمنا على غوابياتي أكارا دا مي تسمى الحمد لله كامل نان أنجا مربون أبيش
annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam mujaba ban ji ansa ba fa annabi na alfahari da kuwa ansa da kyau annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam muhammadu al-mutarijikan kananata muna so rasulillahi halshe da zuciya lawo ki Allah za mu yabe shi muhammadu ya ko ba mu za mu yabe shi amadu mun san ni'ima tsira dalilin sa mahamudu mu gansa a ran gobe nabiyin muhammadu da mun ga rasulillahi mun debe shan wuya arabiyul awwal an ka haifi muhammadu yana da sha biyu muka same shi ahmadu a ran litini ne an ka haifi mahamudu a ran litini yayye ga allah muhammadu ya koma ga allah dan ya huta da shan wuya mu yan makaranta sai mu gode muhammadu da ya yi mana hanyar nan na sunna ahmadu neman ilimi shi ne fardun mahamudu da ba ilimi da babu sunan hamidu mu je makaranta don mu huta da shan wuya Allah la ilaha illa Allah Allah la ilaha illa Allah digir la ilaha illa Allah Allah la ilaha illa Allah Allah la ilaha illa Allah Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah Allah la ilaha illa Allah kadhalika au ya unduka badaina shugaban zuduka tujamadadin tunajiduka gurin kazudan abayanka wata kudubu kailani Allah la ilaha illa Allah Allah la ilaha illa Allah kadal kadama ya gattani fa illa anta fijani abin alufa gajainani mutanen nasa zamani bakai ko kullu azmani Allah la ilaha illa Allah Allah la ilaha illa Allah adan aka au ya uluka tukayyo tukuyo gunka tunane man fayo danka banima na fake gunka zan madani ya faidani Allah la ilaha illa Allah Allah la ilaha illa Allah idan anta ruran mashar aran nan da ka gau minbar idan anta ruran mashar ya ga gau minbar kana kamshi kamar ambar kana haske kamar nabadar ana nuno katijani Allah la ilaha illa Allah Allah la ilaha illa Allah kuma bidan gamun zamu ya dauba kamar namu ai mu madiyan gamun zamu ya dauba kamar namu ai mu madiyan gamun zamu Maulana Sheikh Atiku Mamun Zamu Dauba Kamar Namu Maulana Sheikh Jallu Mamun Zamu Dauba Kamar Namu Dari Kabahir Madamu Ila Urdi Kamar Namu Babu Kamar Katijani Allah la ilaha illa Allah Allah la ilaha illa Allah Salatul Fajr ambaka da jawaratul kamalika Salatul Fajr ambaka
لدورة الكمال دكا كذا عظماء مولاك رسول الله يا باكا إنايك ملك تيجاني لا لا إله إلا الله لا لا إله إلا الله تيجاني كاما من دمو كتين رسول من دمو تيجاني كاما من دمو كتين رسول من دمو يجاجي يجاجي مو قرن الله مولاه جنين القان رماني الله لا اله الا الله الله لا اله الا الله تبوك رسولك كنكا يا رامون جيغا انكا كذلك عندك كنكا سلام بجاي أدو منك سلام مقام إرباني الله لا إله إلا الله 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 Allah la ilaha illa Allah Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah ya fada azkurkum in kuna zikiri Allah la ilaha illa Allah azkurkum in kuna agarai buki kafurci kuyo zikiri Allah la ilaha illa Allah huru yake agare mu yace bayi kuyo zikiri Allah la ilaha illa Allah wa Muhammadun Allah la ilaha mukula mubiwon namu zikiri Allah la ilaha zikiri ya kaje mu muna cikin zikiri Allah la ilaha illallah guda mutiri Allah la ilaha illallah mazani kai ne mai gara al'amari Allah la ilaha illallah dukkan lamari na tare da mu kai ne da kiwon sa ya matsari Allah la ilaha illallah ya Allah taimake mu mu dawama har abadan cikin zikiri Allah la ilaha illallah ya Allah taimake mu mu dawama har abadan cikin zikiri Allah la ilaha illallah dangi na ƴan uwa mu kawaita adon mu ji fa'idan zikiri Allah la ilaha illallah malan kaza kunnuwan ka kaji domin lambaka albishiri Allah la ilaha illallah an je tanani ya samu mutun zai zawaka in yana zikiri Allah la ilaha illallah haka ma fatara idan ta wanda in yana zikiri Allah la ilaha illallah ya inda wuya yake mutun to kar ya sake da yin zikiri Allah la ilaha illallah mu an baila himman mu ta zai da bage ya tabbata karkashin zikiri Allah la ilaha illallah himman mu ta zai da bage ya tabbata karkashin zikiri Allah la ilaha illallah mun yi kiran sa ya Muhammadun zai ce la baka mai zikiri Allah la ilaha illallah mun yi kiran sa ya Muhammadun zai ce la baka mai zikiri Allah la ilaha illallah ya Allah taimake mu mu dawama har abadan cikin zikiri Allah la ilaha illallah ya Allah taimake mu mu dawama har abadan cikin zikiri Allah la ilaha illallah don bakin jagirgi da kuka ce mana wai ga huka muke a gari
la ilaha illallah maine haukan waizu mun bayyana ambajon zikiri la ilaha illallah inde haukan na annabi ne a daga hudu dari da mari la ilaha illallah dun gane ko sun lura aya janu ne Allah Allah ya faɗa dukan abu ma yana zikiri Allah la ilaha illallah yayin doki idan ka kula lara yake cikin zikiri Allah la ilaha illallah kuma badara idan ta dana ta zo waka in yana zikiri Allah la ilaha illallah amma da kada faɗa ya gace a bar gafara ayo zikiri Allah la ilaha illallah alabikum marabadahu alabikum marabadahu ma abudan ambaton zikiri Allah la ilaha illallah ungo ya aliyu mai duguri don yaya kene en zikiri Allah la ilaha illallah hakilu aliyu ya kewaja ya tabbata da cikin zikiri Allah la ilaha illallah ya nuna martaban zikiri da mai zikiri da shi zikiri Allah la ilaha illallah ya goge masu kin zikiri go sun gane su yo zikiri Allah la ilaha illallah ko an baina da ganin mu babu bace domin ha suke cikin zikiri Allah la ilaha illallah subhana rabbika rabbil izzati salamu ala mursalin alhamdulillah Alhamdulillah shehunmu kakanmu Malam Usman Allah ya saka mai kusanma daga cikin karamomin da Allah ya yi wa kakannin namu a Darul Ulumul Qur'an duk wanda kaga malami ne a yau yake amsa sunan Yasai sai da ajin Malam Usman da ake ce ma Rauda duk cikin karamomin su kenan Allah ya kara musu lafiya amin farman maulana shahuna ma'az abdullah ma'az radiyallahu ta'ala anhu wa arsa'u wa anna bihi amin na'am akwai maulidi a garin alabado na babban chief imamun Yasai Ahmad bin Ahmad wanda muka sani da Yasai dadi on the 15 a cikin wannan watan sallawan ta 31st akwai maulidin shehu mu shehu tetemu a zawiyan Alhaji Amza Allah ya ba mu ikon halarta farman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin magana zai cirata zuwa ga babban shehin mu bakon wanda kowa ke sauraron ya ji muryan sa shehu Muhammad Mas'ud wanda muke cewa Modibbo Jailani kuma wakailani amma na maulan mu shehu mu Alhaji Abdullahi mai Kano jama'a sai mu yi sauraro lafiya waye da ke saye da Allah samu ri su zauna kowa ya yi saurara da kunnuwa ta sufaye na basira insha Allah astazin sheikh amin a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن شيخنا الكتب المكتوم والبرزخ المختوم والخاتم المحمدي المعلوم أبي العباس التجاني مولانا أحمد بن شريف الحسني التجاني القائل كل الفيوض التي تفيض من ذات سيد الوجود يتلقاها ذات الأنبياء وكل ما برز وفاض من ذوات الأنبياء يتلقاها ذاتي ومني يتفرق على جميع العالم من نشأة الخلق إلى النفخ في السور ورضي الله عن خليفته
مولانا الغوث الحاج إبراهيم النيس رضي الله تعالى عنه القائل والأمة قصدي فيهم أن أسوقهم إلى حضرة البر الرحيم إلهنا. ورضي الله عن شيخنا مولانا الشيخ عبد الله ميكان جلو الذي قال في حقه مولانا الغوث الحاج إبراهيم النيس ينوب عني أستاذ عبد الله. ورضي الله عن خليفته وعن جميع خلفاء الشيخ رضي الله عنهم يوم منتترو والنفيلي من البركة بابو أبندي حدام والنفيلي سيدي منزوم مرنا نمسو يمسو يمو واندشيني الكبلم واندشيني الفحرم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كامي حكا منا تاريد من يمن ينشيحني خاصة مولمو الشيخ معاذ wanda ya zama babban malami ne dukkan wani fanni na ilimi malam ya tattara wannan fanni yana tare da shi kuma tunda malam na zamine malam na cikin waɗanda suka yi ma maulanmu Shehu Abdullahi Mai Kano kasida da waka to tunda yana nan dole za mu rera mai wannan wakan muna neman kowa ya yi kokari kowa ya amsa mana wannan waka saboda zuciyar malam da hankalin shi ya kwanta aya Allah aya Allah aya Allah aya Allah Allah aya Allah aya Allah aya Allah aya Allah aya Allah Allah bada'ul madi sirrillah bismillah wa shukrillah Allah bada'ul madi sirrillah bismillah wa shukrillah إمام الكل بسم الله وساق السير أهل الله يا الله يا الله يا الله بعبد الله ميكن شمنا ففيض الله يا الله يا الله يا الله بعبد الله ميكن يشمنا ففيض الله دليل الله ميكن فجائزني بفيض الله يا سري ويا جهري ويا حضرات عند الله لك الجنه فجائزني وتؤتيني جمال الله سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله يساك دمالا بالهيري hadaran babban shehunmu wanda ya kora mu da zu shehu guduma sa'annan da sauran manya-manyan malamanmu da sauran manya-manyan khadimai waɗanda suka zama su ne jagoran faila a cikin wannan gari namu na agege wanda kowane lokaci in mun zamana dole abinda shehu ya faɗi a kanku dole sai mu karanta kuma hankalinku ya kara sauka Shehu na magana yake ce mana a lokacin da ya tashi a cikin jirgin sama Shehu ya ce mun tashi tirna ila Lagos in ji Shehu Ibrahim ya ce natulu dhikra subhana man anzalahu man asra li abdihi min al masjid al harami lil masjid al aqsa Shehu ya ce bila manami Shehu ya ce wan sharahat nafsi mata laqitu abd al majid وصفى لي الوقت شو يتي أهل حقيقي هم حقيقيون بقوا مكرمين محبوبين الله يكرمكم الهيري دا wannan irin abinda maulanmu
شيخ الإسلام وسعادة الأنام الحاج إبراهيم النس رضي الله تعالى عنه وأرضاه عنا به آمين. wannan zama zama ne na rasulullah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai irin annabi ba kuma ba za kare yin irin manzo Allah har annabi duniya ba Allah kawar shine wanda san manzo Allah annabi sallallahu alaihi wasallam tunda manzo Allah yake annabi kuda ko sauro bai taba sauka kan manzo Allah ba wal malami sallallahu yana ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam لقد ذب الذباب فليس يعلو رسول الله محمودا ومحمدا ونكت الحرف يشبهه لشكل لذلك الاسم منه قد تجرد صلى الله عليه وسلم اسا متوم اذا كلورا ذاك كان الله ينا منا مغانا اتكين القرآن عند الله كي منا مغانا اتكين القرآن كومي زيزو أحسك من ذا الله اذا الله يبديشي ba yanda za ka yi kayya kai fassaran shi yanda Allah ya fali dole sai da ta'awili misali mu koma a cikin alqur'ani zamu ga Allah na ce ma annabi wa wajadaka ballan fahada wa wajadaka ballan fahada wa wajadaka ballan fahada wannan wa wajadaka ballan fahada ko ya malami kake ba za ka yi ka fassara shi yanda Allah ya ce ba dole sai ka nemi ta'awili ka kawo ta'awili wannan ta'awilin ya zamu saboda hadarin manzon Allah idan muka koma cikin littafin da ake cewa ash-shifa bi ta'arifi huquqil mustafa sallallahu alaihi wa sallam na al-qadi iyad da yake magana akan wannan aya sai qadi iyad ke cewa tunda yake bai taba gan a cikin yan fassara an samu wani malami daya ya fassara manzon Allah wa wajadaka dhallan fahada cewa an same ka ya rasulullahi kai batacce bane ba wanda ya taba wannan fassara kowa na gurgudo yanda za yi a ce me ya gyara fassara hal qadi iyad ke cewa su imam junaidin salik ga maganan da suka ce sun ce ana nufi da abdalinan ana nufi da muhibban ne ibni ataillahi sakandariya shima inda yazo kan fassarar wannan aya shima yace haka Allah ke nufi Allah na nufi da muhibban ne sannan shi malam mai ash-shafa da kansa yace a cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu al-Hasan bin Ali Hasan bin Ali sai yace a ba wa wajadaka ballan ma bane amma wa wajadaka ballun ne fahada bi ma'ana ballun nan shine fa'ilin batacce shi ya sami kai manzon Allah albarkan samu wanka sai ya samu shiriya zaka ga kuma wannan fassaran da ya fassaran yayi daidai ne wasu malamai suka ce a akoma cikin fassaran wannan ayar in za a fassara shi dole ai mai ta'wili ta'wilin da za yi a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai akoma a ce alam yajidka ballan fahada bika alam yajidka a'ilan fa agna bika har da zuwa karshen aya shine me wanda ya bace ai albarkan samuwanka ya rasulullah sai ya samu shiriwa wannan kuma zaka ga qur'ani da kansa ke ce mana laqad manallahu 'alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin ya sa manzan Allah a hadaransa in Allah yayi magana a hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ka kuskura ka je ka fassara shi yanda yake wallahi zaka shiga magana a gaban Allah saboda Allah bai taba muna nama manzan Allah magana ba Allah ya saka ma maulanmu sahibul faida alhaji ibrahim annas radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin idan ka koma cikin tafsirin shayyi fi riyadi tafsir zaka ga a karkashin wannan aya sai shehu ke kawo fassara a cikin fassaran sai shehu yace an rawaito hikaya daban-daban kan wa wajadaka ballan fahada sai shehu ke cewa wata rana lokacin manzon Allah yana yaro da manzon Allah ke yaro sai annabi ya fita bayan gari da annabi ya fita bayan gari aka nemi manzon Allah aka nemi annabi ba ga annabi ba da ba ga annabi ba ana nan sai Abu Jahal
ya fito wani wuri ne da yawunsa sai ya ga manzon Allah zamne da ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam zamne sai ya tambaye shi ya gulam masmuk ya kai yaro ya sunanka sai manzon Allah ya ce mai Muhammad sai ya ce ma annabi aina taskun sai manzon Allah ya ce mai al-haram sai ya ce ma manzon Allah atuhibbul lata wal uzza wal jibta wat tagut sai manzon Allah ya ce hadha abgadul ashiyai ilayya ya tambaye manzon Allah ya rasulullah shin kana son lata wal uzza da jibti da sauran gumaka manzon Allah ya ce ni tunda Allah ya halice ni banda abinda nake irin bayan ga ababa sai ya ce to yaro tashi mu wuce in kai ka inda ka fito sai ya dauki manzon Allah da ya dauki manzon Allah sai ya aje manzon Allah bayan rakuman da ya aje manzon Allah bayan rakuman yana bugar rakuman ta tashi sai rakuman ta ki tashiwa ya buga rakuman ta ki tashiwa ya rasa yana gan wannan taguwa ni nazo da ita kashi kuma na rasa mamaki ashe mu'jizan manzon Allah na so ya bayyana wurin Allah ya karama shehu karama shehu na cewa jama'a tu hadhal kauni tadiri sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wa sallam فهو مبين فدل إلى جلي فشيء التمثيل صلى الله عليه وسلم إن آل العقل فضلا ورتبة صلى الله عليه وسلم زاد العبد دون مشبه صلى الله عليه وسلم أرسلت لحبي جميع عبائي وزاد لكتمي صلى الله عليه وسلم فما شاق قلبي محمد صلى الله عليه وسلم لدى تاغ العميد والضي فصليت على الليلة وميلة وتمدني بتاغ الجانبي قنوي الله يبيع الله يساك دع الهير لو كتن ينا واسا ماي راكم تكاسا تاشيوا يي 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 أشي مؤجزة مزا الله زي بينا كما يندى شيو كتوا جمادات هذا الكون تدري محمد سندررو أبابا wanda ba su da rai wallahi da sun gan manzon Allah sun san manzon Allah to wannan naga abinda make da rai ashe wannan rakumin da ta ga manzon Allah ta san wane ne manzon Allah rakumin tana gan ya zai a ce ga shugaba wanda shine Muhammadun sayyidul kaunaini wasqalaini wal fariqaini min urbin wa min ujmi wanda ya zama shine shugaba zaka aje shi baya yayi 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 ta kitajiwa shikenan sai taguwan take ce mai ya ahmak ya kai wawa sakarai baka san wannan huwal imamu fa kaifa asiru khalfa al-imam ya kai sakarai baka san wannan shine shugaba ba a ce ka doki shugaba ka aje baya ai bazan iya tafiya ba sai ce watibul lirrusuli wa imamun dole جاء أخيرا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله خاتم للرسل وهو إمامهم أول تلك الرسل جاء أخيرا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله يساك دع الهيري شيكنان دراكم أن تفارت شمي يا واوا كيف أسيرو يا زي تفيا على هنگا شوغبا وند أكحالي چه دونيا دلاهي راشيني شوغبان كوا manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ay yace ana sayyidu waladu adam wala fakhra manzo Allah yace dukkan wanda kaga Allah ya halice inde mutun ne manzo Allah yace ni ne shugaban mutane duniya gaba daya lahira ma an zo gaban Allah ba wani shugaba shi ne ni rasulullah shikenan
dara kuma tai mai maganan tace hadha huwa al-imam wannan ai shine shugaba fa kaifa yakunu khalf al-muqtadi wanda ke yi ma shugaban biyayya a ce yazo baya yayi haka ne wallahi bai yi shine maluman sufaye suke da wani abiyatin da suke cewa fatahhar bima'il ghaibi in kunta za sirri wa illa fatayamman bis-sa'idi wa bis-suhuri wa qaddim imaman anta kunta imamahu wa salli salatal fajri fi awwal al-asri fa hadhihi salatul 'arifina wannan su shehu za su fassara wannan magana saboda maganan da an fassara zai zama dai wasu ababa amma su shehu su ne za su fassara wannan magana yasa wa qaddim imaman anta kunta imamahu manzo Allah shine shugaban kowa gaba daya ko me kake yin ka gabatar da manzo Allah manzo Allah ya zama ma shugaba rakumin na wannan maganan sai shi Abu Jahl ya doki manzo Allah yana dokan manzo Allah sai ya komo da annabi gaba yana aje gaba shikenan sai rakumin ya tashi ya tsaya rakumin ya ce dole ai tafiya ya tabbata dole ai tafiya kenan rakumin ya kama anya yana tafiya har ya kawo manzo Allah inda manzo Allah yake yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne kaman mu ba al-abbas ibn abdul muttalib ya ce ma manzo Allah da'ani ila dukhuli fi dinika amaratun li nubuwwatika akwai wani abu da na gani wanda ya kara jani zuwa ga addininka ya rasulullah na ga wani alama tun kana yaro kankani manzo Allah ya tambaye shi menene yace kunta tunagil kamar kana bayan summa mahaifiyanka na goyo da kai bayan summa naga ya rasulullah kana fira da wata firan da kake yi da watan ma ba shi ya bani mamaki ba kana bayan mahaifiyanka sai in ga kaman ka doki yasanka wata na sama in kai haka sai watan ya koma haka kai haka sai watan ya koma haka kai haka yan inda zaka nuna dukan watan sai ya koma wuri بشر لك البشر فالهوة الياقوت بين العجاب صلى الله عليه وسلم sai annabi yace mai haka magana yake annabi yace kaga abinda nake yin da watan gaskiya kuntu uhaddithu wa yuhaddithuni ina fira da wata ku ne ba ku ji amma in nace mai abu kaza yana yi shi ma yana mini magana ni ma ina jin maganar sa manzo Allah yace wallahi hatta asma'u wajibatahu tahta al-arsh manzo Allah yace watan ma idan yaji yana yi ma ubangiji sujjada a karkashin al-arshi ina jin karan sujjadan da yake yin karkashin al-arshi yasa zaka gan al-abbas ibn abdul muttalib yake ce ma manzo Allah min qabliha tibta fi dilali أنت ولا مجد ولا علق فلا تركب سفينة وقد أرجم نزرا وأهله الغرق تجول فيه ولست تحترق إذا مضى عالم بدا طبق بيتك المعيب عندك عليها أن تهتها النطق لما ولد أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق وذلكت يا هاي وفيه رسول الرشاد نهضت صلى الله عليه وسلم يسا وانا انرافا لما زعلنا ليت في ياغا النبي ناوء ان ابابا شيني فرقو وانا فاري ما زعلنا وانا انكسيدا من قبلها طهت في الذلال وفي مستودع حيث يخسف الورق ينا يبن حسكن منزان الله منزان الله حسكن نا اوبنجي يسا اولن كركشين تفسيري سي غوسو الحاجي ابراهيم الناس الله يساك دا غوسو دا الهيري سي شهو كي تشوا تكين ديوان يسا اكسير السعادات في مده سيد السعادات حرف الميمي شهو كي تشوا وما ضل طه الهاشمي وما قوى فسورة والنجم اتلوا وتفحمي ترى المصطفى ذهرا وبطلا وتظفرا بسر من أسرار الإله المكتم شو يتي وما ظل طاح الهاشمي وما قوى
wallahi manzon Allah bai bace ba, ba annabi ya bace bane. Shehu ke cewa wannan faha, me ake ce ma faha? Malaman hisabi suka ce idan ka buga faha zai baka adadin 14. Wannan 14 nan ashe hasken huskan manzon Allah ne, saboda wata yana haske ne in ya kai ranan kwana 14. Ta huskan manzon Allah shine faha din. Sai shehu ke cewa ma zalla faha al-hashimi wa ma gawa fa surata wan najmi, to kuma surata wan najmi, wan najmi idha hawa ma zalla sahibukum wa ma gawa. Shehu yace itluwan, je ka karanta suran, wata fahani, je ka nemi fahimtar suran. Shehu yace wallahi taral mustafa, za ka ga manzon Allah da idanuwanka. Shehu yace dhahran wa batnan wa tadhfaran bi sirrin min asrarin ilahi mukattabi, za ka rabanta daga wani sirri a cikin sirri na Ubangiji wanda yake boye. To wannan sirri shi kaga su modanmu Shehi Ibrahim sun doki wannan sirri. Za ka ga a duniya in an zo wurin batun manzon Allah ba yi irin Shehu Ibrahim ba. Ya ce qad ahbabtuhu hatta arani ya kuntu ورفي لم يعلق مكان ولا وقت فجاورت طه أحمد بدر ناصر وجاور مشير وجاورني بيتا فجالي مغير أباني وسارا ومن نال سر المصطفى أكثر الصفا. نس الله يسعك مشيو دعيهين. سيشوكي ونم مغانا zaka ga shehu na cewa qad ahbabtuhu, hakikan ni Ibrahim na so manzon Allah, hatta arani ya kuntuhu, har nazo ina gani cewa kamar ni ne ma manzon Allah. Saboda kamar da zu yanda shehu ya mana bayani hawal mustafa al-mukhtar, inji shehu khalata mudmari fa kulli wa juz'i fa huwa sirri wa madhhari. Isa shehu ma yake cewa innani qabla al-baraya hubbu shughlul janani, wannan sirri shi ya bari kaga kaman duniya ba yi irin Shehu Ibrahim ba. Za ka ga shehun da yake bayani kada hassani bil ilmi wa tasrifi in kuntu kun yakun bila taswifi. Za ka ga jahilayyan izala sun bani mamaki ne, saboda an ce in kuntu kun yakun, suna son su cewa inda shehu ke cewa saqan yal latifu nahwa kankan war rabbu a'tani makama kun kun, suna tambaya cewa shin an ba Shehu Ibrahim matsayin kumfa ya kunu? Wai bai yiwuwa a ce an ba Shehu Ibrahim matsayin kumfa ya kunu, amma matsayin kumfa ya kunu na Ubangiji ne, saboda Ubangiji na cewa innama amruhu idza arada shay'an an yakuna lahu kumfa ya kunu. Na ce kai ashe sun manta da ayoyin Alkur'ani. Annabi Isa yana magana a cikin Alkur'ani yana ce inni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah, fayakunu fa anfukhu shine kun, fayakunu shine fayakunu a halishin Annabi Isa. Yace ina dokan laka in suran ya sunan shi susu, da nayi suran susu nazo nace susu ka zama susu. Annabi Isa yace fayakunu, ba shine kun fayakunu ba, fa anfukhu da na fura zama susu sai yakunu. Esa kun faya kunu, Ubangiji na kan ba wanda yake so. To na san za su iya su ce wannan kuma ai Annabin Allah ne. To mu koma a cikin Alkur'ani kuma a suratul Naml, inda Annabi Sulaiman ke cewa ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin qala ifritun min al-jin ana atika bihi qabla an takuma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin qala alladhi indahu ilmun min al-kitabi أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. وأن أشيل كم فيكون دع النبي سليمان يتوازي دوكومي بدون بالكيس سأل جنيتي
shiga daki ka fito na doko yace ana neman wanda yafi aka sauri bi ma'ana wanda zai ce gadon zo ya zo yanzu ga shine me shine kun faya kunu sai wani daya ana kiran shi Asif bin Barqiya malamai ne na tafsiri sun yi sa'abani wasu ma suka ce annabi Sulaiman da shi ake nufi amma majmu'u maluma na tafsiri sun ce Asif bin Barqiya ne Asif bin Barqiya ya karanta ismul a'zam yace magadon tazo shikenan gadon tazo gaba daya zuwan gadon menene ai kunne faya kunu ne zo ka zo gaba daya wallahi yan uwa ina son ku sani Asif bin Barqiya a cikin wilaya Shehu Ibrahim ya fi karfinsa Shehu ya fi karfin Asif bin Barqiya kun tambaye ni dalili mu koma Alburda mai Alburda na ce walamma da Allah da'ina li ta'atihi bi akramir rusul kunna akramal umam a cikin al'umma ba yi irin al'umman manzon Allah ba in dai an samu wani wali a zamanin annabi Sulaimana tunda ubangidanmu manzon Allah ya ci uban annabi Sulaimana aka mu ma al'umman annabi kowane wali ke zamanin annabi Sulaimana wali na zamanin manzon Allah ya fi karfin shi ba don komai ba saboda Muhammadur Rasulullah to isa an haka ne ai wannan sauki ne wannan ba abu ne na jayayya bane wannan abu ne na rashin fahimtar alqur'ani maulanmu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kaman yanda muka sani ka koma cikin tani'a zaka ga al-hassan bin thabit hassan bin thabit yana yabon manzon Allah kamin ya fara yabon manzon Allah mutaninsa sun bashi kudi suka ce ya kai hassan muna neman kai kokari ka je ka zamna da wannan Muhammadu in ka zamna da shi i kokari ka samu wani aibin sa in ka samu aibin ka zo ka yi waka ka zage shi shi wannan Hassan yayi kokari yayi boye boye har ya zo gaban manzon Allah da ya zo gaban manzon Allah ya zamna yayi kwanakin da zai yi a gaban annabi ya koma da ya koma wurin mutanensa suka tambaye shi ya Hassan ya aka kare da wannan mutum mun san ka samu abin da zaka fadi Hassan yace musu ya ku mutane na wallahi tallahi wannan mutumin nan lamma nazartu ila anwarihi sat'at wada'tu min khifati kaffi ala basari khawfan ala basari min nurihi yake magana yace na rase da Allah wannan mutumin da nazo gaban sa haka indan duba shi da na daga kai san da haske ne zalla gaba daya wannan hasken da ke tare da shin nazo ina jin tsoro kada wannan hasken ya bata min huskana yasa wada'tu min khifati kaffi ala basari sai na doki annaye na na dora kan huskana sai ina labewa ko na yi ina duban sa yace khawfan ala basari min husni suratihi فلست انظره الا على قدر الانوار من نوره غرقت والوجه مثل طلوع الشمس والقمر يتي والله نابوي انا ينا سبدا انا صور حسكين منزل الله سبدا يند النبي كي دا كيو ايرن كيو منزل الله بان تبا غير ايرن شي با كمان دازون دا اكي تشي شيخو ينا تشيوا ارى ولست ارى مستحسنا غير وجهه وليس جمال وقيم وعالي مدسر صلى الله عليه وسلم وهذه قول المصطفى عين إلا فموتي فيه شوك لهم يس ونن دا أكا قيام إيجايا موسو ونن مغانا سوكا تي بكي يكادو باشي ويتي والله إنده هسكن سبايان بان تبغاني هسكن سبا هسكن سحسكيني anna yana ina tarewa balle wurin kyawun manzon Allah hasken yana yayi sake idan hasken yazo kasa to sanyan leka kadan ina lekan kuma to a duniya ban taba gan wani abu mai kyau irin huskar manzon Allah ba zaka ga mutane ana hada annabi Yusuf da manzon Allah matan annabi nana Aisha tace kai wa sahbu Zulaiha wallahi law ra'ayna jabinahu la'atharna bil qat'il fu'adi ala al-aidi tace kai
sahbu Zulaiha wanda Allah ya magananta a cikin Alkur'ani wanda ta nemi Annabi Yusuf har kissan da yana da sawo har inda take cewa Allah ke ci mana a cikin Alkur'ani inda tace Yusuf wa qalat ukhruj alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa kunna hasha lillah ma hadha basharan in hadha illa malakul karim. Wayannan matan da suka ga Annabi Yusuf suke yanka hannayensu basu san suna yanka hannayensu ba badin komai ba saboda kyawun Annabi Yusuf, amma Rasulullah kyawun Annabi ya tattaru ne da jamala ne, ga jalala banda jalalan kuma ga haiba banda haiban kuma ga kamala, amma Annabi Yusuf ba yi mai irin haka nan ba. Sai take cewa wallahi wayannan matan laura aina jabinahu da ce sun ga fuskan manzon Allah ai ba hannu ba hannayensu za su yanka ba, za su doki wukaken suna caccaka zuciyarsu ba su san suna komai ba saboda manzon Allah kyawunsa, kamar yadda Hassani ke cewa wa ahsanu minka lam tarakabtu aini wa ajmalu minka lam talidu nisa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka kad khuliqta kama tasha. Yace ya Hassani ke cewa ya Rasulullah a wurin kyawu ba yi irin ka ba, a wurin halayya na kirki ba yi irin ka ba ya Rasulullah, kaman kai ka ce ma Allah Allah yi ni yanda ni Rasulullahi nake so. To wannan Hassan da ya musu wannan magana yake kare yace musu wallahi wal wajhu mithlu tulu'i shamsi wal qamar, huskan manzon Allah hasken sa yana nan ne kaman yanda kasar rana na fitowa da safe, kasan yana fitowa da zafi ne da haske, yace wallahi aka huskan manzon Allah yake. Yasa zaka ga yana cewa mata yabdu fid daji bahimi jabinu يلهم مثل مزباه الدجى المتوقد فمن كان أو من لا يكون كأحمد نذابا لحق أو نكالا لملحده أقر علي بالنبوة خاتم من الله برهان يلوه ويشهد وضم الإله اسم النبي لاسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد وشق له من اسمه ليظله فضل العرش محمود وهذا محمد. wannan Hassani sai yake ce ma Annabi wallahi mata yabdu fi dajil bahimi jabinuhu, a kaddara kaman nan ai light off an kashe komi yayi duhu, yace sai a ce ga huskan manzon Allah ya bayyana a cikin duhu, yace wallahi zai ma kaman fitinnan a kusungu aka kunna gaba daya, ko aluranka da ya fadi kasa wallahi sai ka gan aluranka, fitinan na garin ga fitinan kayin ji inji shehu Allah ya karba mana shehu. Nana Aisha ta taba aluranta ya bace a daki tayi bata gani ba, shikenan ga annabi na shigowa sai ta gan aluranta doki saboda hasken da ke tare da manzon Allah. Yasa yan uwa manzon Allah haske ne na Ubangiji wanda shehu ke cewa nuruhu awwalul wujudi wujudan, asken manzon Allah shine farko abinda aka fara samuwa a duniya, manzon Allah shine Allah ya gama mai dukkan abinda muke gani ga dukkan abinda kuma kake ga an samu ne don manzon Allah. Sabon manzon Allah wallahi tallahi zaman su da annabi ya da su zamna su duba huskar annabi ya fi musu ma da shigan aljanna, ya fi musu da duniya da lahira. A cikin sabon manzon Allah daya ana kiran shi Zaid ibn Haritha, tarihinsa yana da sawo. Manzon Allah sai ya ce mai, to ya kai Zaidu zaka zabe ka koma wurin mutaninka ne ko zaka zabe a ce ka zama kusa da ni? Sai Zaidu ya duba manzon Allah ya ce ya Rasulullah ya za a yi a ce irinka ina ganinka ya Rasulullah, irin ganin da nake ganinka wallahi ya Rasulullah darzi lahu mathwa wa qalbi lahu ma'wa, yace na ya Rasulullah ganin da nake ganinka ya fi mini dadin duniya da abinda ma ke cikin duniya. La nazaratu wajhi alhabibi ha lamha aladhu wa ashali min almanni wassalwa, wallahi da ci in ganka kittawa da gani cikin minti daya
yafi mini da abinda ake ce ma almanni wassalwa dukkan wani baiwa wanda Allah zai yi ma koda ya fito bisa ya sauka kasa ne yace wallahi ni wannan in zamna in ganka manzon Allah wallahi yafi mini aka a turku mahbubi wa asbu ilaikum in bar masoyi na in zo zuwa gare ku wallahi ba zan yi irin haka nan ba yace ina son mutane su sani ni waqad sabarat nafsi ala kulli shiddati walakin ala waqi at-tafarruk la taqwa zuciyana da raina ko me zai same ni na bala'i yayi ankuri amma don a ce in rabu da kai ya rasulullahi minti daya wallahi raina da ni kaina ba zai iya irin wannan hankurin ba sai yake ce jami'ul wara jismun wa ahmadu ru'uhu wa afdaluhum turran lada sirri wan najwa yake ce dukkan mutanen da kake gani suna nan ne kaman jiki jiki ka san ba ruhi bai da amfani yace to ruhin jiki shine muhammadur rasulullah yace manzo Allah kuma ya fi kowa tun farko har karshe manzo Allah Allah ya gama wai san manzo Allah wanda zai yace ma ya san manzo Allah bai san shi bane mai uwaisul qarni ya ga masahaban manzo Allah yace antum ma ra'aytum illa zillahu sallallahu alaihi wasallam kuna ganin cewa kun zama da annabi wallahi ba ku ga manzon Allah inuwan annabi kuka gani inuwan annabi shi kuka gani Allah ya saka wa yazidul bustami da alheri yake cewa gustul jital ma'arif talaban min wuqufi ala ayni alhaqiqati almuhammadiyya fa idha bayni wa baynaha alf hijab min nurin dawda nawtu min alhijab alawwal la ihtaratu kama tahtariku ash'aratu idha ulqiyat fi an-nar yace na nuse nayi nuse a cikin ilimi a cikin kogi na ma'arifa ba don komai ba ina son gane menene ainihin hakikatul muhammadiyya wallahi sai na ga idza baini wa bainaha alf hijabin min nurin sai na ga hijabi guda dubu ke tsakani na da wannan hakikatul muhammadiyya yace wallahi da zan tire kafa in taka hijabin farkon da zan narke ne kaman yanda ka san an doki gashi an jefa cikin wuta zai narke gaba daya yasa hakikatul muhammadiyya la tudrak shine yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la ya'rifuni hakikatan wallahi ghayru rabbi yasa hatta sahabban manzon Allah ai ba su san manzon Allah ba sayyidina umar watarana shi da manzon Allah na zamme annabi ya ce ma ya umar atadiri man ana ya kai umar ka san ni ne wa umar yace ya rasulullahi ban sani ba annabi yace ana alladhi khalaqa allahu qabla kulli shay'in nuri fa sajada lillahi ta'ala 700 amin fa awwalu kulli shay'in sajada lillahi nuri wala fakhra ya umar annabi yace ya umar farkon abinda allah ya fara halitta haske na ne da ya halice wannan haske nan haske na sai yayi ma allah sujjada kusan shekara 700,000 years yayi Yesu jada a gaban Allah manzo Allah san yace farko wanda da abin da fara yi wa Allah sujjada shine haskanni ya rasulullah zaka ga Allah na ce mana a cikin alqur'ani qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina inde da ce Allah yana da diya to ni manzo Allah ni ne farkon wanda fara yi wa Allah bauta kenan annabi ya tambaye shi kuma ya umar atadiri man ana Ya Umar ka san ni ne wa Umar yace ban sani ba Annabi yace ana alladhi khalaqa Allahu al-arsha min nuri wal kursiyya min nuri wal lawha min nuri wal qalama min nuri wa nur al-absari min nuri wa nuri al-aqli alladhi fi ru'usil khaliqi min nuri wa nurul ma'rifati fi qulubil mu'minina min nuri wala fakhra manzo Allah yace ya Umar ni ne wanda Allah ya dauki haske na ya halice al-arashi da shi ya halice kursi ya halice lauhul mahfuz ya halice al-qalami zaka ga da Allah ke magana a cikin al-qur'ani yake cewa nun wal qalami wama yasturun wannan al-qalam da ya fara rubuta dukkan wani ba annabi da al'ummansa sai ya rubuta annabi wani al'ummansa da su ma Allah laifi Allah zai kama su da laifi amma sun nemi gafara sai Allah ya yafi da ya kai kan sunan Muhammadur Rasulullah sai al-kalami ya sage biyu saboda haibar sunan manzon Allah Allah ya ce mai rubuta ya ce Allah ban san abin da zan rubuta ba Allah ya ce mai ka rubuta wannan ga sune ummatu Muhammadi
أمة مذنبة ورب غفور الأمة ميما ألا زنوبي أما سنة أبنجي مي ويافي مسو البركة محمد رسول الله إذا واند بي مولدي دوك موغم متوني دوك واند بي مولدي باكيو والله موغم متوني كدوبة أبنى الله يسايمك دوبة درجة مزا الله يباكا دوبة إرن أمباني واند تسامو أغفو مزا الله سمزا الله كي تيما عمر يا عمر كان النور الأبصار haske wanda mu'minai wanda manzannai wanda waliyai ke gani da shi wanda ake ce ma qulubul arifina laha uyunun tara ma la yarahu an-nazirin manzo Allah ya ce wannan gani da suke yi ai hasken ni Muhammadur Rasulullah annabi ya ce hasken da ke kan mutum ma haske na ne annabi ya ce haske wanda ke cikin zuciyar mutum na ma'arifa manzo Allah ya ce ni ne kuma ba fariya nake yi ba سيدنا عمر يتي هكا النبي يتي ما يا عمر أتدري من أنا كاسنيني وا عمر يتي بن سني با مزال الله يتي أنا الذي من أجلي أخذ الله ميثاك النبيين والرسل والأمم بإقرار نبوتي وأن يتواسوا بي قرنا بعد قرن الذي جامعي آية وإذ أخذ الله ميثاك النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم مصدق لما معكم لتؤمنوا النبي ولتنصرنه قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إسري بأن خيرتي من خلقي وصفيي أحمد خاتم النبيين وسيد المرسلين وحجة الله على الخلق أجمعين فأقروا بذلك قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون manzan Allah ke gaya wa Umar nine wanda Allah ya dawo alkawari da annabawa da manzannai da dukkan wani al'umma cewa da sun zo suna aikata aikin su an ce manzan Allah ya zo to ba annabi a lokacin sai ya zama sahabi ba annabi bane dukkan wani annabi inda manzan Allah zai bayyana a zamanin sa sunan shi sahabin manzan Allah ba yanda za gaban annabi akwai wani mutum ne balle wani ba annabi ne ba kowa sai manzon Allah bigina la kul anbiya'i manalahu dole dole fiki limatil hadrat wa kana azima annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam dole bin al maula ai wa adamu babu shi dole wa adamu lam yakul dole wa yabka rasulan da صلى الله عليه وسلم يا سا وترى ناس حبان من زعل لنا زمني تسوك زمني النبي ناداكي سيسوك فارة بيرا سيوانا يتشي أي النبي آدم إن الله اصطفى آدم كما إن الله يتشي الله يتشي وأتشم القرآن إن الله اصطفى آدم ونوحا وعلى إبراهيم وعلى إمران على العالمين ذرية بعضها من بعد حرزوا كرشي سي ونكم يتي النبي موسى بكجي الله أي مغانا تشين القرآن الله ناتي وكلم الله موسى تكليما به سي ونا يتي كي أين النبي موسى ما واساني بكجا الله يادو كي النبي إبراهيم ياتي اتخذ الله إبراهيم خليلا به سي ونكم يتي naga annabi Musa annabi Isa alayhi salam ai annabi Isa ga yanda Allah ya maganar sa Allah na cewa inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun wan kuma yace ai annabi Musa najiyullahi ne annabi na jin firan su da annabi ya fito annabi yace qad sami'tu hadithakum wa ajabakum firan da kuke yin dukan naji amma na so ku sani wallahi ana حبيب الله ولا فخر الله بي تبسون وني الدنيا با الله بي ده وني مسوي ني منزه الله ني ني مسوي زنبر كو سني ادم فمن سواه يوم القيامه الا تحت لوائي منزه الله يتي النبي ادم ده كوا كوكي جين لبارين سا ران تاشي القيامه ان با يازو كركشين توتن ني منزه الله با والله ما زي سامو كانسا با منزه الله يتي wannan rana ni ke da ranan ana wahala wan yabinan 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 da an zo gun muhammadur rasulullah kaje ka koma ashibabi ta'rifi huquqil mustafa kaje ka duba bayanin da yayi a wannan rana ana nan
shirin da za a yi wa manzon Allah ba taba ga irinsa ba. Annabi za a shigar da shi wani daki ne da annabi ya fito irin annabin da aka ga duniya ba shi za a gan shi ranar tashin alkiyama ba. Ga haiba, ga komai, ga komai na manzon Allah. La ilaha illallah, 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 la La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Annabi ya fito, annabi ya ce ma kowa a ranar ana laha, ana laha. Yau nan ba wani babba a yau, kowane babba a wannan rana sai ya sarrafa manzon Allah. Kowane irin babba, ka zo gaban babba, ai dole ka zo ka sa mana. Kowane ne a ranar sai ya sara. Ga haske, ga haiba, wazo haibatin, in ji Shehu Ibrahim. Wazo haibatin, wazo haibatin, sallallahu alaihi wa sallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah gashi nan yana fitowa ana bayansa. Kowa na bayan manzon Allah. To baka gan taguwan yayi gaskiya ba? Da aka da aje annabi ba ya ce a wannan shine al-imamin ai. Isa a ranan manzon Allah ke cewa ranan zan nuna ni ne wa. Annabi ya ce ceton kamin ayi ana awwalu shafi'in wa ana awwalu mushaffa wa ana awwalu man yuharriku hilaqal janna fayaftahu li. Manzon Allah ya ce a wannan rana ni ne farko wanda zai fara ceto. Ceton kuma in ka ga wani na ceto a wannan ranan, to a cikin ceto na za a samu ayi ceto. Manzon Allah ya ce ni ne wanda zan je in kwankwasa gidan aljanna a bude mini. In an tambaya wane ne da na ce Muhammadu, wurin sai mala'ika ce da kai aka yi horo aka ce mini, in ba kai ba kada in bude ma kowa. Aka za a yi ranar annabi da ya zo, da aka ga annabi daban ne. Ranan Gausu zai taka rawa Shehu Ibrahim a ranar. Shehu ya ce ayyabun da na yi na diwanin duk na bar wani baiti, baitin an zo kiyama za a san wannan baiti. Shehu ya ce kiyama na bar baitin, a kiyama za a ga wannan baiti. Shehu ya ce zan bayyana a ranan na zura ma manzon Allah ido. Abinda nake neman, ina neman annabi ya waiwaya ya ganni Ibrahim ne kawai a ranar. Shehu ya ce wannan ranar da ya waiwaya ya ganni, Shehu ya ce tubdil hawariku. Shehu ya ce a ranar wani abu na keta al'ada zai tabbata a wannan ranar. Dole Shehu ya ce zan yabe shi in yabe shi in yabe shi. Shehu ba mutum ba. Saboda waɗanda suka yabe manzon Allah akwai irin Gausu ne? Wanda ya yabe manzon Allah da cikin ilimin balaga wal qawafi shi Shehu Ibrahim ayi. Shi Shehu Ibrahim ne. Yana bani mamaki yin izalan zamani za ka ga sun doki wani baiti na Shehu sai su zo su ce to yan tarika ku zo, gashi Shehu Ibrahim ya ce kaza, ku zo ku nuna ma. Ni abin ma yana bani mamaki ne. Dan izalan da ka zama zuku irin maganar Shehu Ibrahim ka isa ka bude maganar ka fassara. Malamai ma sun kasa fahimtar maganar Shehu Ibrahim balle kai zu. Ani fahimta in dai sun doki irin wani baiti in za a ba su raddi ne farko malum ma sun ce abinda baka san shi ba kada ka je ka sa baki a ciki. Diwani yanda ka san muna da sababin nuzul na ayoyi na Alkur'ani. Shehu na yin wasu ababa kan akwai abin da ya zo sannan Shehu ya yi wa'annan abiyat. Misali wa tashfi bunayyi wa tuniluhu wa tubqihi fala yulfa ubayda az-zaharifi. Munkiri zo ka gaya min me yasa Shehu Ibrahim ya yi wannan baiti.
kaga ya mini da washehu yake wa tashfi bunayyi wani diyan dikin diyoyin shi da wa yake nuna mana wane ne in ka nunan kuma me yasa shehu yace wa tashfi bunayyi wani ciwo ke damun dan shehu in ka yi ka gane ciwon kuma sai mu tambaye ka ciwon tanna kuma ciwon yake idan kai ya ka gane babu damuwa yanzu doke mini maganar shehu ka kawo mini na san me ka san maganar shehu in yayi rigima kuma ce mai to yazo ya fassara damani ba'un wa ta'un nalahu lamun bidhalihi ce yazo ya fassara me ake nufi in ka fassara lokacin doki wani baiti shehu to lokacin sai ya fassara ma ce to ga abin da shehu yace amma ba da haka nan ba wahalan wahala ne suke neman su kama na wahalan isa haranan shehu ke cewa shehu ke cewa a ranar ababa na ban mama kayya za ta tabbata kowa kuma zai gani shehu ce zai mai yabo yi mai yabo har manzon Allah ya zo ya kama ni ya rungume ni shehu Ibrahim da ya rungume ni ya ce me kake so shehu ce ce mai sahbi wa ahla mawaddati ya rasulullah almajiraina da masoyana almajiraina da masoyana isa kaga makiyin shehu duka ai yayi hasara halaftu yaminan innani la yuhibbu halaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa aqadi wala aqfi alibdiya wa kad alim alaqwa anni habibuhu wa wasrati lillahi alfa bi wasriya wa ma qultu qawli النبي محمد صلى الله عليه وسلم كنت قولي شاتي المتفاجئة وما مسني شكر الغي يا أغلية أما وإن وجودي لأنا بسعادة فلم يشك يوما من رآني وحاتيا وإن وجودي مولانا شيونا إبراهيم وإن وجودي دعا الله متابع مشيو إبراهيم وإن وجودي دعا الله متابع مشيو إبراهيم وإن وجودي لأنا بسعادة فلم يشك يوما من رآني وحاتيا Allah kara wa shehu da alheri shehu ce zan ce masoyana da mabiyana to suwane ne masoyan shehu su ne suwane ne mabiya da wannan zan sauka zan ka zama dan tarika kai kokari abinda shehu yace ka bi abinda shehu yace kai kokari a same ka da kulawa da wazifa Allah ya saka da masoyan mu duk da alheri abinda yasa maulan mu shehu Abdullahi mai Kano zaka ga yayi daban kenan maulan mu shehu Abdullahi mai Kano da shi ake bude wazifa da shi ake karewa da shi ake fara hailala da shi ake karewa in ka zama almajiri shehu Abdullahi mai Kano inda ake gane mu wurin kulawa da wazifa anan ake cewa kai wannan almajirin shehu Abdullahi mai Kano ne saboda babu wasa da wazifa da kulawa da wazifa an ka san mu haka kuma almajiran shehu Ibrahim da kulawa da wazifa an ka san mu haka kuma almajiran shehu Tijjani mun kokari mu kama wannan wurdi kada kai wasa baka zuwa da'iran wazifa rashin zuwa da'iran wazifa bai da alheri shehu Tijjani yana magana yana cewa man taraka alwazifata min ghairi uzri thalathata ayyamin shattat Allahu shamla ومن تركها سبعة أيام من غير عذر شرعي لا يجاورني في الدنيا ولا في الآخرة ومن تركها أربعين يوما لابد أن يموت على سوء الخاتمة والعياذ بالله كان زمانا وزيبا باكز ودائرة قوانا أكو شو يتشي سي الله يتونا ما أسيري وانا بيجي قوانا بكوا يبا شو يتشي دنيا بنسنك بكياما ما بنسنك با yace kwana 40 Allah ya kiyaye ban san yanda ma karshen ka zai kare ba isa manzan Allah ba wanda ya san manzan Allah shin shehu ke cewa salli ala man umaru lam yadrihi was-suwaru min nurihi was-suwaru madhun lahu min al-ali nan zan saya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun
السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جماعة التكبير جماعة كبر النم في شغبا التكبير جماعة والدسان abubuwan da aka fadi ya ji dadi kuma ya rasa ya shiga cikin ruhinsa at takbir jama'a insha Allah abin magana zai cirata zuwa ga maulana amma mun kira wani zakiri insha Allah ya zo ya yi mu shehi shimfida idan abin magana ya kai wurin shehi insha Allah muna fata shehi zai sa ciyama na wannan zama Mala Abdullahi Jallo Okekoto zai sa cikin addu'a Allah ya kara masa lafiya da ire-iren iyayenmu da suke gida da majidadin mu na faida da alifan garima maulana da malam Mustafa imam da maulaya Allah ya kara musu lafiya alfarman sayyidul ujudi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sarkin faila sani jaru Allah ya kara lafiya zakiru hamza in yana kusa zakiru hamza in yana kusa Na'am insha Allah a ranar Lahadi akwai maulidi a makarantar Azhariya a makarantar da yake gargashin Maulana Shehu Malam Ulma kenan eh gobe lari gobe da safe insha Allah za yi wannan maulidin a Fashola Street a off the Bamu kenan kowa da san Fashola Street insha Allah da safe za yi maulidin Allah ya ba mu ikon zuwa albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Na'am sai maulidin imamu Alagwado ya sai dadi eh za yi maulidin 25 ga watan December din nan eh maulidin zawiyar Shehu Taitemu inda yake maulidi makamacin wannan maulidi insha Allah shima on 31st din nan insha Allah Allah ya kai muradan kusan miya ke da kuma Allah ya kai mu na'am na'am sai bismillah marhaba yes وبالمصطفى المختار أين المعارف أني رفعت الكل لله سيديك وواسطة المعمود باب اللطائف لا يشط عني بالأمين مزاره فمشهده في القلب ليس بطارفه حبيب إله أرش قدما أحبه واذكره يومي وامسي وآلفي حبيب خليل خاتم ومقدم كريم عظيم خلق عند عارفي رأيت ربي بعيني قلبي وقلبي لا شك أنت وفي فناي فناي وفي فناي وجدت أنت النبي محمد صلى الله عليه وسلم ممدنا مرشدنا لله أشوي إبراهيم عبد الله yes. ممدنا مرشدنا لله أشوي إبراهيم عبد الله ومن يحبني ومن يراني في جنة ولد بلا بكتاني إذا أنني ألفة تجاني موهبة مي سيد الأجناني مشق فيزا شيخ مشق فيزا النبي محمد
محمد صلى الله عليه وسلم من شق به زعفر واسمه من غيث لم يرى الفتى ويسمى مميتنا مرشدنا لله الشيخ رحيم عبد الله لا اله الا الله ولا اله الا لا اله الا الله ولا
asali ce giwa mai jama'a na kowa abindu da kafadi mu yadda shehu na abdullahi baba mai mutu dubu baya lai baba mai mutu dubu gaba lai baba mai mutu dubu dama lai baba mai mutu dubu abu lai ko wazo ga mutu tashi kai matsayin da yake nema ya gajin duniya Allah giwa mai jama'a na kushewa dalladati jo mai gali girma kawo kutubaniya Abdallah masoyina shi'a dalladati jo mai gali girma kawo kutubaniya Abdallah masoyina shi'a dalladati jo mai gali girma mai halin girma kawo kutubaniya Abdallah masoyina Abdallah datijo mai halin girma kawo kutubaniya Abdallah masoyina mari wata Abdullahi baba kai da kowa mai mari wata Abdullahi baba kai da kowa mai mari wata ubana kalishi oma maya shiga dalla datijo mai halin goma Allah ku tuwadiya Abdallah masoyina abadi duniya yau dari kan shehu tijani mutaru ai muna wazifa godewa Abdallah abadi duniya yau faila na shehi Ibrahim mutaru ai muna maulidi godewa Abdallah Mangodewa Abdallah Anayi Sheikha Abdullahi Mai suna masoyina Sheikha Abdallah datijo Mai halin girma Allah ku tuwadiya Abdallah masoyina Anna da ba su salla da ba su bautan turu Anna da ba su salla da ba su bautan turu Dukan su amana ne shehu ya jawo sani Abdullahi izo ai sun takaka kaya fi musu uba aya shi Abdullahi fije mai halin girma Allah ku tuwadiya Abdullahi kamina ka giwa ubana ne ko kamina ka baba ubana ne ko kamina ka giwa ubana ne dan ta kaula shai barha Ya jama'a
isa jallo ne mallam isa jallo shi kare yake so a gari a fagen da mallam isa jallo Allah Allah shehu tija likaka waliya ila a ila Allah Allah shehu tija likaka Aulia, tija nikaka aulia, sadiki waliya dunia. Allah, shafiya nikaka aulia. Aibasike nabi Muhammadu zaya. Suda taida maline ha ila la shatija nikaka ola achiki kasar bagadama inji shayi abdallah fa'o ya ce na sanda Shabala, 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 Shabala,
tukunna a sadi baba ustad Ahmad Saka da alkhairi akafin abin magana ya koma wajen Maulana Shehu Malam Ma'az Abdullahi Ma'az insha Allah bayan Shehu Malam Ma'az ya soka akwai Malam Hafiz Bege shi ma zamu bashi lokacin sa insha Allah a da suna imantuwa sanarwar maulidin makaranta na kusa wani abin saboda kusanci sai na manta da wani ke sanar da kowa da kowa ko ne ke kowa mala wani kakakiwa na gode number 1 idan Allah ya kemu ranar asabar innan mai zuwa insha Allah makarantar Sayyidi Ahmad Shafi'i da yake gwagulori a nan kusa da majalisa wanda kowa ya fi sani da makarantar allo zamu maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam a nan sabon titi insha Allah kamar yadda muka yi wannan muka kwana shi ma kwana zamu insha Allah idan Allah ya kemu kuma 7 ga watan January akwai maulidin Sheikh Malam Tijani mai kutuma insha Allah shi ma muna tare da su a wannan lokacin Allah ya nuna mana mutum 7 na shi to alhamdulillah masha Allah yanzu abin magana zai je zuwa ga shehu da azumu da shehu mu Shehu Masud ke magana ya karanto wasu baitutuka da shehu mu yau maulan mu Shehu Malaji Abdullahi Mai Kano wanda yake alkiblan na mutanen Ghana radiyallahu ta'ala anu sunan littafin aljaiz kamin nan shehu ya rubuta wasu baitutuka wasu abiyat ɗaya daga ciki shehu lokacin ya samu rubutawa da Hausa ya san wani baiti da ake cewa to jama'a ku zo mu je kaulaha barnin shehu mu in yasi shehu ya rubuta wannan